Tekun Labarai daga taskar Bakandamiya. Tekun Labarai littafi na 1 na marubuci Danladi Haruna. Rana ta 6. Yayin da rana ta 6 ta zo, fada ta cika, wazirai duk suka hallara. Tun cikin dare suka zauna suka tattauna tsakaninsu kan yadda su samu nasarar shawo kan sarki Shamsuddin ya kashe yaron nan kowa ya huta. Da haka sai 3 daga cikinsu suka gurfana gaba ɗayansu a gaban sarki suka ce, mu dai mun san ka ɗauke mu aiki, musamman domin mu baka shawara ta gari, kuma akan haka muke. Muna mamakin yadda kake kawar da kai daga wanda ya ratsa tumbinka, ya keta mutuncinka, ya nemi shiga inda babu mai ikon shigar sai kai, ba don komai ba sai kurum don yana cika maka kunne da surutai marasa kan gado. Mun tabbata idan ka bar shi baka ɗauki mataki a kansa ba, to kuwa talakawa za su raina ka, wataƙila ma a samu wani da zai sake irin wannan aika-aika a cikinsu. Sarki ya ji haka sai ya kumbura, ya kawo iya wuya, ya daka tsawa ga dogarai ya ce, ku kawo ja'irin nan na yanke masa hukunci. Aka shigo da shi aka dangwarar gabansa. Sarki ya nuna shi da yatsa ya ce, tun yaushe na tabbatar maka da cewa idan ka zo gabana baka da wani mataimaki daga takobi ya sha jininka. Saurayi ya ce, ni ba jingina komai a sha'anina ba sai ga Allah maɗaukakin sarki, da shi ne dogara, kuma shi ne zai fitar da ni daga dukan ƙangi, domin duk wanda ya dogara ga Allah ya isar masa. Bana neman taimako daga kowane mahaluki sai Ubangiji maɗaukakin sarki. Hakanan duk wanda ya miƙa lamarinsa ga Allah, to kuwa zai isar masa kamar yadda ya isarwa sarki Bakandamiya. Sarki Shamsuddin ya ce, wane ne Bakandamiya? Menene labarinsa? Saurayi ya ce, bari ka ji labarinsa. Dogaro ga Allah jari. Akwai wani babban sarki ana kiransa Bakandamiya. Ya kasance babu abin da ya tsare sai yawan cin abinci da shaye-shaye da nishadi. Ana nan wata rana abokan gabarsa suka kawo hari cikin ƙauyukan da ke ƙarƙashin mulkinsa. Ɗaya daga manyan fadarsa ya ce masa, ya sarki, ka sani waɗannan mayakan fa kai suke nema su raba da mulkinka. Ya kamata ka san yadda za ka bullo musu. Sarki ya ce, aini na fi ƙarfinsu saboda ina da mayaka da makamai da dukiya. Hakimi ya ce, ka dogara ga Allah, shi zai fishe ka sharrinsu. A fusace sarki ya ce, dan me zan dogara da wani, alhali ina da ƙarfi da dukiya da makamai da askarawa. Hakimi ya yi shiru, jin maganar ta fi ƙarfinsa. Babu jimawa kuwa mayaka suka shigo cikin birnin, suka kashe mutane, suka ƙona gidaje, sannan suka barnatar da dukiya wadda babu wanda ya san adadinta sai Allah. Sarki Bakandamiya ya tsira da ransa da kyar, ya isa wani birni inda abokinsa ke mulki. Ya faɗa masa halin da ya shiga, sannan ya nemi agajinsa domin ya yaƙi abokan gabarsa, ya koma kan masarautarsa. Ya samu gagarumin taimako na daga mayaka da makamai da dawaki da dukiya mai yawa. Ya juyo yana mai alfahari ya tunkaho yana cewa, tilas na karya waɗannan mutanen na koma sarautata. Hakimin nan ya ce masa, baka ce in Allah ya yarda ba. Ya ce, ba wannan ne a gabana ba. Suna isa garin bugawar farko aka lankwame shi, aka yi masa ta'annati fiye da a baya. Ya tsira da kyar bayan an tarwatsa dukan jama'ar tasa. Ya hau jirgin haya ya ƙetare iyakar ƙasashensu zuwa wasu ƙasashen. Ya sauka a wani babban gari wanda gidan sarautarsa ke tsakiya. Ya tambayi sunan garin da sarkinsa, aka shaida masa cewa sunan garin Kadistan, sarkin kuma sunansa Kadidanu. Ya shiga ciki yana mai ɓoye kansa har ya isa ƙofar fada. Ya nemi ganin sarki, aka yi masa iso. Ya shiga ya tarar da sarki zaune kan wata katafariyar kujera da dogarai hagu da dama a tsaye zare da takobi. Ya shaida wa sarki labarin sakaf. Sarki ya karɓe shi da girmamawa, sannan ya zaunar da shi a nan wurinsa. Duk da haka kullum tunanin Bakandamiya shine yadda zai koma mulkinsa. Kuna sauraron wannan labari ne ƙarƙashin taskar Bakandamiya.
wanda fasihin marubuci wato Danladi Haruna ya rubuta. Domin neman wasu labaran za ku iya ziyartar mu a shafinmu na www.bakandamiya.com. Nan wata rana abokan gaba suka kawo hari ƙasar Kurdistan. Sarki Karidanu ya naɗa Baktazaman ya zama sarki yaƙi. Ya aika shi tare da runduna mai yawa. Bayan tafiyar sarki Karidanu ya shiga gagarumin shirin yaƙi. Ya hau da kansa ya haɗu da su aka shiga gwabzawa da abokan gaba. Suka fafata yaƙi mai tsanani. Amma a ƙarshe sarki Karidanu ya yi nasara gagaruma akan abokan gabarsa. Ya juyo da jama'arsa ana ta farin ciki. Da Baktazaman ya ga haka sai ya ce da sarki, Allah ya baka nasara, ban taɓa ganin abin mamaki irin wannan ba. Naga ka fita yaƙi da kanka, babu tsoron komai, kuma ka samu nasara mai yawa, duk da cewa sun fi jama'arka yawa. Sarki ya ce, kai kana kiran kanka jarumi mai yawan dukiya mai makamai da askarawa, amma ka manta cewa nasara bata dogara akan yawan waɗannan abubuwa ba. Baktazaman ya ce, ni da abin da na dogara kenan. Sarki Karidanu ya ce, to wallahi duk wanda bai miƙa lamuransa ga Allah ba ya wahala. Babu wani ƙarfi ko rinjaye daga ɗan adam face da nufin Allah tsarkakakken sarki, mabuwayi mai iko akan kowa da komai. Ya dubi Baktazaman ya ƙara da cewa, shi yasa ka kasa samun nasara akan maƙiyanka, duk da ba su kai ka yawa da ƙarfin makamai ba. Ina mai yi maka nasihar ka koma ga Allah, ka miƙa al'amuranka gare shi. Ni ɗannan da kake gani na taɓa yin alfahari kamar kai. Lokacin ina da mayaƙa 8,000 masu tsananin jarumtaka, sai wasu mayaƙa su 800 suka kawo min hari. Na aika askarawa na cikin tsananin alfahari da ɗagawa, amma da yake 'yan jaruman nan sun miƙa lamuransu ga Allah, sai da suka yi min kaca-kaca, ni da rundunata suka tarwatsa mu. Na gudu da kyar, na hau kan duwatsu domin neman tsira. A nan na gamu da wani bawan Allah wanda ya yi watsi da lamuran duniya, yana ta bautar Allah. Da na bayyana masa masifar da same ni, sai ya ce da ni, ko ka san dalilin da ya sa ka kasa samun nasara? Na ce ban sani ba. Ya ce, kana takama da yawan jama'arka, ka manta cewa Allah maɗaukakin sarki ne kaɗai mai ba da nasara, shi ne abin nufi da bukata. Na ji haka sai hankali na da jikina na ɗaga hannu ina tuba ga Allah, ina neman agajinsa da taimakonsa gare ni. Mai bautar nan ya yi min addu'a, sannan ya ce min na koma na tattara ragowar jama'ata na aukawa abokan gaba. Ya ja min kunnen duk abin da zan yi na dogara ga Allah kaɗai. Na koma na tattara mutane na cikin dare, muka aukawa abokan gaba suna ta sharar barci, muka ɗaiɗaita su, muka karkashe mafi yawansu. Na shiga birni na koma bisa kan mulkina. Daga nan lokaci zuwa yau ba a sake samun rinjaye a kaina ba. Yayin da Baktazaman ya ji haka, sai zuciyarsa ta zamo tamkar a tafa saboda laushi. Ya ji kamar wanda ya farka daga barci. Ya yi kururuwa yana mai ambaton Allah maɗaukakin sarki. Ya tashi ya tafi kan duwatsu yana kuka. Ya zauna a nan yana bautawa Allah har wata guda cikakke. Wata rana yana barci sai ya ga a cikin mafarki ana ce masa, ka tashi ka tafi ƙasarka, da sannu Allah zai ɗora ka akan maƙiyinka. Ka sani Allah ya amshi roƙonka gare shi. Ya barka daga barcin sai ya shiga shiri ya tafi zuwa garinsa. Yana tafiya sai ya tarar da gungun wasu mutane a kusa da garin, suka ce da shi, da fatan dai ba garin nan za ka shiga ba. Sarkin garin yana neman tsohon sarkin garin ruwa a jallo. Idan ya tambaye ka, ka ce ba kai ba ne, sai ya sa a yi ta gana maka azaba, da nufin sai ka faɗi inda za a same shi. Baktazaman ya tuna a ransa cewar yanzu fa shi Allah ne gatansa, baya jin tsoron kowa. Ya dubi jama'ar ya ce da su, zan faɗa muku gaskiya, ni ne Baktazaman, kuma ni yake nema, amma Allah ba zai ba shi iko a kaina ba. Ya nuna musu wata alama da za ta sa su yarda na daga hatimansa. Da suka ji haka sai suka sauko daga dawakansu, suka durƙusa gabansa, suka gaishe shi, sannan suka ce, dan me kai kasada da rayuwarka haka? Ya ce, ni ban ɗauki raina a bakin komai ba, domin dogara ga Allah mabuwayi mai iko. Suka ce, lallai wannan kadai ya ishe ka nasara, ka sani mu ne manyan mutanensa,
amma mun gaji da zaluncin da yake yi, don haka za mu ɗauke ka tare da mu zuwa cikin birnin mu shirya yadda za ka ƙwace mulkinka. Ya ce da su, ku aikata abin da Allah ya hore muku. Suka tafi da shi a ɓoye zuwa cikin gari suka ajiye shi a wani gida, sannan suka nemo tsofaffin manyan fadawansa da suka rage suka haɗa su. Kowa ya cika da farin ciki. Bayan an natsa suka shirya yaƙi a kan sarki. Bakandamiya ya kashe shi ya koma kan sarautarsa. Ya ci gaba da mulkin mutane cikin adalci da kyautatawa. Daga nan saurayi ya dubi sarki Shamsuddin ya ce, kamar haka ne ya sarki. Duk wanda ya miƙa lamuransa ga Allah da tsarkakakkiyar zuciya babu shakka zai isar masa. Ni kuwa ba ni da kowa face Allah, da shi na dogara kuma shi ne zai fitar da ni daga wannan al'amari da ban san hawa ba ban san sauka ba. Sarki ya ce, ku mai da shi kurkuku zuwa gobe mu duba sha'aninsa. Aka mayar da shi. To, mai sauraro, wannan shine ƙarshen rana ta 6 a cikin Tekun Labarai. Labarin da fasihin marubuci wato Danladi Haruna ya wallafa. Kun saurare shi ƙarƙashin sahalewar taskar Bakandamiya. Domin neman wasu labaran ko ci gaban wannan labari, wanda ku garzaya shafinmu na yanar gizo-gizo na www.bakandamiya.com.